wanda da izinin Allah za mu gabatar da su a hannun guri kuma a ɗan takaitaccen lokaci mawallafa na jam'iyyar PDP matakin karamar hukumar Gwaram da kuma na jiha cikin kankanin lokaci da izinin Allah yayi mawallafa za a kira waɗanda za su yi waka za a kira to gamayya ce to masha Allah ta ina ba bismillah sai ku fara DJ Oba shegiya wuta. Dan Allah ku ya kuri abokina sun hana hawa. Kan kana shegiya tsinan ne. Ba jin shawara wa. Sai mun ba ta wuta. Ya ce kana kore.
Kira ka da naira 10.